sai da kifi na ranya. Wanda ma ba shi da naman lanya ya zo ya sai kifin mu. A sai kifi na miya. A sai kifi na miya. Hello? Ina dungo? Wallahi kin gani nan yanzu ina London. Baby da mutanen kasan waje. Au, in ba faɗa mai kaga ka share ni ka manta da ni. Ka je ka samu irin yaran turawan nan ko? Ya, kina wannan faɗan magana. Ina tare da ke ba ruwana da wannan. Ba ruwana da su. Aka manta da mu. A to ya baran faɗa haka ba. Yanzu nan ma nake shirye-shiryen towa dama. Au, za ka ma dawo? Yawwa, to me za ka tawo min da shi? Au, faɗa me nake so? Alhamdulillah, sai sa nake yin ka. Ina wannan gwalagwalan irin sarƙoƙi masu na gani na faɗa na buga a jarida. Yawwa, irin su, irin jakunkuna masu tsadan nan. Alhamdulillah dan London. Ina ba dai sarƙa ce ta gwal ba. Ai ki kwantar da hankalinki kamar na siyo miki ne. ayinka irin shi nake so masu zafi. Yawwa. Shi yasa nake kaunanka. Ai duk ƙauyen ne sai kin fi kowace cin kwalliya da iya kwalisa a ƙauyen nan. Ba kina tare da ni ba? Ni kenan ladan. Wanda ma gunduma ne. Sai Sani faɗan London. Sani da dawa ya cika da London. Wannan shine London Ingila. za ki rena mai sana'a kifi ne? Wannan shine London Ingila. No. Ya mu, idan ba sana'a ba din na ce ne na fuskance ta fa akan wannan sana'ar ta ni ba wani abu bane kawai ba ta. Dan na ce wiki na London da to a ciki ai faki da ba wani abu bane. A to can ta mace maka waye da matsala. Can ne da matsala. A sai gibi na miya.